yara da suke wawasa ta Ramadan zai yi da shi da cibiyar fa ga dai Ramadan nan zai taka dambe Usman mai kibi a Baduwa Lagos gaban ka yana bugun gaba Alhaji Basiru mai rago gaban ka ya fadi Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir kai ma ina ji gaban ka a fade yake ba ta Alhaji Bashir tambayi kai ma ba mamaki gaban ka a fade yake ga gwanin kunan zai taka dambe Ramadan ta Usman mai kibi Abatuwa Lagos Alhaji Basiru mai rago Abatuwa Lagos Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir ga Ramadan Garba Ramadan nan gwanin ku zai taka dambe Legadi Ningi Bashir tambayi ga gwanin kenan ba mamaki za a tambayi gwanin ka ba ga dan banna za a taka shi da Tibers ga dai banna shikenan ciniki ya riga ya fara ga dai Ramadan nan bai farin wando da shi da Tibers shi ne mai hula ga dai banna gari lambar na Ciberis shi ne mai hula Ramadan Garba Ramadan ba hula kansa ga nan gari lambar na gashi nan dai ayya yanzu da shan sake kasa wannan ne a wannan fili ko ne ya yi mutum daya na da ba ma har kuma ko ne ke farmaki tsakanin da Ramadan Garba da shi da cibiyar da wani ya yi masa hannu amma ya ke ta ya fada ko musamman ya ke ta ya ba gashi nan dai duba ka gani ne kallo duba ka gani ke farmaki ya kawo ni kure a mara Ramadan ya dai nan ban ba Alai Basiru mai rago Abatuwa Lagos Usman mai kibi Abatuwa Lagos ta Usman ka shigo ba filin ba muna ganin ka da kibin ka a leda ta garirin banna ta amma Ramadan din ya tare hanya ya hana maka fita a wannan fili ko sani ko anan za a yi har yanzu ba babu wanda ya buga fa amma ko ne ya dage gaderin banna an ƙara komawa Ciberis shi da Ramadan wallahi Ramadan ya rika shi ya da Ciberis ne da to ba da da filo wasan da gargajiya gaderin banna ayya ya ba Hadi nan wannan ba cibiyar ya matsa ba. Ayya. Hadi nan wannan.
bige shi ya bige Tiberis ya ce yaro ne. Ta shagon boka da mahaukaci shagon babba gane banna Alai Basiru mai rago a Butuwa Lagos. Bashir tambayi an tambayi dan wasanka gashi nan dai ayya gane banna gane banna ayya ya ba da lamuni gane nan banna ayya ayya gane nan banna gane nan banna Salisu ya gida to kama su zabi Allah so babu mai gani ba a bar shekara ai fiye da ke mami ai namu ne da a sawa shagon samari da ɗana sanar da sarki ya ce kana kafa sai to kai ba ka ka sha kiɗa muka banza ki kun sha kiɗa muka banza ki kuma ba da jamba a mutu wata ba sawa haka za a yi yawa jefa jefa ne jefa mana da kake jira kula da wannan kowa na kowa yawa shago wanda shi ne sun yi kace a dan ba wanda ya fada ba ba ta yi wanda za ta yi kuma mana ita sama ɗauka hannu a ido yan wani da wasu siya yawa ga yi ana kuma mai da shi yawa ba kai ba ga ya kamula ba zai iya rama ba ya gaba ayya